Hausa a duniya duka kuma namu a Ghana take maka sallama a cikin dakinka a daidai wannan lokaci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga watan bigiri na Afro-Arab Group of Companies headquarters kenan. Muka zo za mu dauko muku bikin kaddamar da waton bikin Hausa da Hausawa na duniya da za a yi a ranar 26 na wannan wata Augusta, ranar Juma'a kenan in Allah ya yarda a State House. Ina neman ku kasance tare da ni, an shirya yanzu haka kowa na da sassaye, ana jiran a zauna a soma da addu'a in ya so a shigar da program. Masu waɗanda suka kasance tare da ni suna rike da kamera a yau. Na farko shine Muhammad Redwan Bashir, sa'annan kuma na biyu Muhammad Malik. Sunana Mahmud Abdulmumin, zan gabatar da wanga shiri. Ina neman ku kasance tare da ni. Summa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadu habibina sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Saboda mu nuna ma Allah subhanahu wataala irin farha da muka yi da ya zabar da mu, ya muna nima, ya sa muna cikin musulmai. Bayan haka bai bar da mu baya ba, ya sa mu cikin mafi kyakkyawan kabila, ita ce kabila ta Hausa. Babu shakka in Allah ubangiji ya maka abin kyauta, yana da kyau ka gwada kamar idonka ya suna da wannan abin. Dalili kenan muka fito wannan safiya, musa wannan taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama na jagora. Allah ubangiji ya bamu hikiman tafiyar da wannan rana. Allah ubangiji ya nan tare da mu tun farkon faruwan abin a bukin nan har zuwa karshen nan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Lalle kuwa muna cikin farin ciki yau, muna launch ko kuma muna gabatar da ranar Hausa. Abinda ya kawo mu nan, muna godiya manninmu, magajiyoyinmu da suka halarci nan ga. Muna godiya zuwa ga masarauta duka da fadawa da hakimai da suka halarci nan ga. Muna gode ma chairman da kuma manyanmu da suke zaune nan. Muna gode ma 'yan sanda da suka taimake mu tun jiya da muka fara da float. Muna gode ma 'yan media, 'yan jarida kuma da suka halarci nan. Muna gode musu sosai. Yau dai muna gabatar da shi ainihin buki da da'i ran Juma'a daga State House August 26th. Saboda shi yau insha Allah muna sanar da 'yan jarida game da me yasa ma da mu yi World Hausa Day. Saboda shi muke nan insha Allah. As programin na tafiya mun sake kara bayani. A yanzu da mu ba abin magana zuwa ga chairman, in ya so in ya yadda shi mu tafiyar da al'amura. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasul wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naji da farko dai ina mai matukar farin ciki da wannan daman da aka bani. Ina ganin kullum duk lokacin da na samu dama irin haka, abinda nake cewa ne alhamdulillahi. Shin ce na gode ma iyayenmu da yayanmu maza da mata wanda suka ce a jagoranci wannan aikin. Aiki ne suka samu, ba wai don mun fi kowa ba ne, a'a.
don sun ga za su iya yadda da yadda za mu tafiyar da al'amari, kuma mu masu ɗaukan umarni ne, shi yasa amince suka ce mu jagoranci wannan zama da za a yi. Muna masu godiya har ila zuwa yau. Maganar da za mu yi shine Mr. MC ya riga ya faɗi, ya ce za mu gano menene muhimmancin yin ranar Hausa ta duniya. To ba zan yi magana da yawa ba, an riga an ci lokaci. Ina ji harkan yana zuwa gaba, yana za mu gane me yasa muke yin wannan rana, kuma me ake bukata daga gare mu Hausawa ko masu amfani da harshen Hausa, me ake bukata daga gare mu da za mu iya mu cima burin kanmu nan kasan Ghana da muke ciki. To ba da bata lokaci ba, zan gaya ma Mr. MC na amince sosai, kuma na gode ma iyaye na, sarakuna, malumma da mata, magajiyoyi da tawagansu duka gabaki daya. Mun gode da wannan daman da alfarmar da aka yi mana. Allah ya saka da alhairi. A takbir. Thank you very much, the chairman Alhaji Salisu Maude, who is the Sarkin Samarin Ghana. We're grateful for your participation, your encouragement, your guidance. We're eternally grateful. Gamzaki, if you are around, kindly come and take the floor. Thank you. Mata ku ɗauki rame yayi
a takaice a wannan lokaci da mu kira babanmu yayanmu Alhaji Baba Sharif CEO MD Marhaba FM zai zo ya ba mu tarihi ko kuma abin da ya haɗa mu nan, abin da ya kawo mu nan. A takaice abin da muke ya tara mu yau shine buki na ranar Hausa. Na manta da ƙasan Chad an ƙara mini. In fact, there's a country called Chad. It's part of those who the Hausa lingua francas. Thank you very much. Wato harshen Hausa tana da muhimmanci sosai. In an ce Hausa ba lalle Hausawa ba. Amma kamar da na faɗa, wato yare ne da ke haɗa zumunci. Yare ne wanda yake shine tushen addinin musulunci ma a Ghana. Ba gaddama. Domin yau, in wani da yake ba Bahaushe ba ne, Allah ya ba shi nasara ko dama ya je ƙasar Larabawa, ya je karatun addini, ya dawo nan ƙasar Ghana, ya iya ba da limanci daga masallacin Kano bai Hausa ba? Ya iya ya je Dakuma, masallacin Dakuma, ya ba da sallar Juma'a komin ilimin shi ba Hausa? To ashe Hausa ya zama tushe kenan, ko kuwa Hausa ya zama abin da ake amfani da shi na yau da kullum. Wani lokaci na yi magana nan da shi tsohon sarkin Kano Sanusi ya zo, na ce in ka ɗauki Ankara da kewayen Ankara duka daga Doduwa har zuwa kasuwa, daga Tamane har zuwa ina ne duka, aƙalla masallatayyan Juma'a da ake sallah sun fi 200, ko ba haka ba? To cikin 200 nan kashi 95 da wani harshe ake hutuwa ranar Juma'a? Hausa. Malumman nan da limaman na Hausawa ne dukansu? A'a. To ashe Hausa yana da muhimmanci. Baya ga haka, kasuwanci, kamar yadda kakanninmu waɗanda suka zo suka yada addinin musulunci a nan ƙasar da harshen Hausa, shi yasa ake cewa makaranta. Ba an kare ma da bai san musulmi ba, bai san musulunci ba, in ya ganka kana sallah sai ce o sole Hausa, ko ba haka bane? In makaranta ne ce Hausa school, in makabira ma ne ya ce me Hausa go. Wato waɗannan shi ke nuna muna kamar lalle ba a yi sai da mu. Kuma yau wani ya zo wuri na ya zo ya bincike game da abin da bature ke ce ma advertisement, talla. Ya ce ina menene muhimmancin Hausa a nan birnin Accra da Ghana ma duka baki ɗaya. Sai na tafi shi, kai kuma daga wani jiha ka fito cikin Ghana? Sai ce me ya fito jihar Volta region. Na ce wani gari? Ya ce Hohoi. Ya ce Hohoi akwai zango? Ya ce wani yadi suke? Ya ce Hausa. Ya ce to shi kenan. Don shi ya kamata, kuma wannan in ce abin alfahari ne. Yau ina jin daɗi da na ga iyayen magajiyoyi, wallahi kun burge. Allah ya saka muku da alheri. Muna fariya da ku. Muna son gobe kuma ga mu an da ranar Juma'a ga Allah ya kai mu sarakuna a fito a nuna ma kasar nan kamar we too we dey inside. Mu ma muna nan. To kuma babu yin haka sai da haɗin kai. Mu gyara waɗanda muke tare da su, ba kowa ne Bahaushe ba, amma Hausa ya haɗa mu duka baki ɗaya. Shekaran jiya can da aka yi taro daga Kumashi, na ji da yake sarkin zango Kumashi bai jin daɗi, shi aka ɗauki sarkin Musawa ya mai
da aka je fadar shi sarkin asanti me yace ni ne sarkin musawa amma yanzu ni bahaushe ne don hausa ta haɗa mu duka abin da ya faɗa kenan yana kan talabishin kowa ya gani da shi wannan launching koko yau da ake gabatar da wannan shiri muna gani abu ne da yake da muhimmanci kwarai kuma mu yi duk abin da za mu yi mu sa wannan ya haɗa mu ba ya raba mu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Arewa community, Arewa troop, if you are ready, kindly take the spot. Arewa troop. This performance is called the Urusu. It's supposed to be a welcome performance normally done for chiefs, normally when they've been out or gone to pray on a Friday and coming back to the palace. This dance is done to welcome chiefs. It's called Urusu. We should see them here again, inshallah. Next, the most important part of why we're here, which is the launch of World Hausa Day 2022. And without further ado, I will go on to the chairman for his initial comments and then help us with the launch of Hausa Day 2022. Thank you very much, Mr. MC. To alhamdulillah, na ji iyaye na maza da mata, sarakuna da maluman da kuka halarci nan, na ji dai
mun nishadantu sosai, mun yi karatu, mun ɗauki karatu sosai kuma mun nishadantu. Na ji kamar da muka riga muka sani an riga an ci lokaci, yanzu lokaci ya kai da za mu launch World Hausa Day the year 2022. Ba da ɓacin lokaci ba, za mu ce with this we duly declare World Hausa Day 2022 fully inaugurated. Atakbir! Atakbir! Allah taimake mu kuma Allah ya sa mu fara lafiya mu kuma kare lafiya. Da mu launching da shan fura shi ke nuna cewa kamar lalle kuwa an kaddamar da shi wannan taro ko kuma buki da da yi World Hausa Day 2022. Inshallah, we will then have a small musical interlude while we wait for the traditional drink, and then we take it from there. Thank you very much. So as an act of worthy significance, the fura is going to be served. Chairman is going to have the first taste
to signify the launch of World Hausa Day 2022. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, At-Takbir. At-Takbir. This is tradition at its best. Tradition at its best. It's the first time I'm seeing this, and I'm very happy that this is something that we can actually export. World Hausa Day 2022. You can see the sense of community, everybody sharing the gourd. Now, jama'a kamar yadda kuke gani yanzu dai mun ga cewa Adam wato Bahaushe da irin abinci na Bahaushe wato fura yau dai ya tabbata nan kusan officially da shi muka launch World Hausa Day. Wani abu ne da yake ban ji an yi guda ba kuma ga mata. Mu ci guda mana. Yes, sai mu san cewa lalle wato Hausa Day, World Hausa Day ya tabbata yanzu ga ainihin manyan mu suna nan suna shan hura wanda wannan ke nuna cewa lalle Bahaushe baba amma akwai staples na Hausa da in Allah ya kai mu ranar Juma'a kun gansu daban-daban. Akwai dambu na nama, akwai dambu na kifi, akwai kai duk wani abinci da ka sani na malam Bahaushe ranar Juma'a insha Allah ka zo State House ka gani ka tabbatar lalle wato World Hausa Day muke yi. Muna godiya matuƙa jama'a da Allah ta ba abin da muka ganin nan. Good. Thank you very much, OMC. We will have a musical interlude and then a presentation by Alfred Dels, some of their food samples to the high table. But in the meantime, we will have a musical interlude and then we will say the chairman's closing remarks and call it a day. Musical interlude. Official launch.
much. Thank you very much. Muna gode ma masarautu duka da suka taimaka ga World Hausa Day, ranar Hausa ta duniya 2022. Masarautar Hausawan Accra, Allah ya ƙara albarka, Sarki Alhaji Muhammad Kabir Kadir English, masarautar Nima, masarautar Zangon Tuta, masarautu duka da suka taimaka har inda muka kai yanzu, har ran Juma'a da damu yi bukin World Hausa Day 2022. Magajiyoyin mu muna godewa, Chairman, Media People, Ghana Police, Alfred Dawes, Magajiyoyin mu, we are very grateful. If we can have Aja Masofwa to acknowledge all of you. Aja Masofwa, 1 minute. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode da yau, mun gode. Ya Allah, komi Allah ya muna cikin rayuwar mu, she mu ci alhamdulillah. Yau Hausa mun buhaya koyina, muna koyina insha Allah, kuma kowane iri Hausa ne. Shi yasa mun gode. Magajiyoyin mu kuma mun gode muku. Sannunku da kokari, an kira kun amsa. Mun gode. To ina bidan acknowledge magajiyoyin da suka zo nan. Don na san sunan, ban san sunan kowa ba dai, amma na san masarautar mutane da yawa. Shin ce muna godiya, farko dai dan fara da magajiyan Greater Accra. Shin ce ajiyawa mai zango mai martaba, ajiyawa mai zango mai martaba, Allah kiyaye ku. Shin ce yau ga tana ita ne shugaban mata, muka kafa mata ko ta kira mata suka amsa. Shin ce alhamdulillah. Muna tare da ajiya azumi, she mu ce wai mai babban daki, kuma magajiyan bare 1 Ghana duka ba saranta ga tanan nan. She kuma mu ce muna da ajiya Rabiatu Obamuna, Eastern Region, magajiyan Eastern Region, Hausawan Eastern Region. She mu ce mun gode. Sannan kuma muna da zakanya Greater Accra, ajiya Jaminoga, sai sa mun gode da zuwanku. Sannan kuma muna da sarauniya ajiya Maliya, masarautar Nima, mun gode da zuwanku. Da jagaba mun gode, jagaban sarautar Nima ajiya Kande. Sannan ajiya Amina kuma magajiyan Zango Niboita. Muna da kuma Kotokoli Manye, ba mu ce mata sarauniya Manye, cikin akaranci muke kiranta don sanani kokari ta cikin Greater Accra. Shi yasa ita ma tana tare da mu nan. Muna da sarauniyan Busangawan Central yawa Central. Sannan kuma muna da magajiyan Fulanawan Greater Accra. Mun gode. Wai ku bar muna kuna sassabai kwarai da an kira ku she ku tashi ko ku daga hannu. Muna da kuma gimbiya gidan sarauta Hausawan Nima, ajiya Umu, ita da kowa ya santa, Umul Ari Jafar. Sannan kuma ita ganin kufa ban gani kun shiga baya kwarai. Sannan muna da magajiyan da Allah ya sunanta tashi ganki Manfursi, insha Allah mun gode. Sannan magajiyan Cambawa kuma Bimbila, can Bimbila Accra, ai mata tabe, mun gode. Allah saka da alheri. Sannan kuma muna da magajiya, don Allah ku tutuna min sufa, don na san masarautar ban san sunansu. Tawulu, Kusutu, yes, number 1. Diana kawai tashi da Sumayya da kuma deputy ta kuma Aji Asibi mai kokari guda kenan. Magajiyoyi duka na Ankara duka. Sannan kuma muna da jakadiyan Basira kuma around. Basida ko ni ma na ce Basidawa. Shi yasa ajiya ga kowa mu duka nan. Mun gode, muna da uwa mu kuma Ajiya Shatunada, Allah ya saka. Mun gode da zuwan ku duka. Giwa to ba sa akwai giwa sarki Hausawa, mun gode tunda muna da giwa dai ba wasa ba.
ina giwa sarki Hausa ta tashi muganta tashi muna bidan ki saya aka ce giwa ba abin ga muna da zaki kuma zakoki duka na nan Allah saka da ne jaka ta kwashe ce mun gode ko wanda ya zo nan ga duka mun gode wannan don Allah bai ji sunan shi ba kai fushi ranar juma'a muna da gamuwa wa fito kowa da fito da mutanen shi tun da an baka magajiyoyi kana da masu bin bayan ka a fito da yawa kuma an gode sannan ku da zuwa. Thank you very much, Hajama Sofwa. You acknowledge the fact that we cannot have development without the immense contribution of our mothers, our aunts, our queen mothers. They are very integral in this development process. So Alfred Dels, Bismillah for your presentation. Mutasodan Allah, musasunan Allah, mutasodan Allah. Kai sanda da zuwan magana mun sha alfarma, tafi ka ga ɗan uwanka ai shi ne dama. Special presentation, Alfred Dels. All right. Okay. I've been so kind enough to have been introduced by the organizers. I want to say thank you. I'm going to go straight into Hausa, and I've got one of our marketers who are here. He's going to be speaking English. Basically, at Takaichi, Monzo, Alfred Dels Modern Bakery and Pastries, Alfred Dels Bite, Alfred Dels Restaurant. Manufan mu shine maraka abinci mai gina jiki, mai daɗi, mai arha kuma halal. Abubuwa da muke suna da yawa, abin da yasa kenan muka ce wannan taro ne wanda yake da manufa na mu ma tallatar da hajojinmu. A bisa haka muka yi haɗin kai domin mu yi tafiya tare. Shi yasa kamar yadda aka bayyana muku tun jiya muka soma, yau muna nan tare, haka zalika kuma gobe da su in Allah ya so da ranar Juma'a da mu za a yi wannan al'amarin. Muna da tsari daban-daban. In kana da taro, suna, aure ko me kake da shi wanda ya shafi abinci ko wani abu makamancin haka, in ka kiraye mu cikin farashi mai rahusa. Abu na zango ne, muna son abin zango, mu duka mu mara malam abin zango, abin ya bunkasa. Takaice, I'm going to hand over to Mr. Paul Obin in a moment of one. You deliver in English. Okay, good afternoon to our guests here. We represent Alfred Dels Bakery and then Alfred Dels Bites, which is a restaurant. And we are inviting you to Friday at the banquet hall, where you are going to see all our products and then sample our products. So we expect to see you on Friday there, where you can have a taste of our products and know the quality we represent. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. We will have the chairman's closing remarks, a closing prayer, and then we call it a day. So, Alhamdulillah. Ina ji dai mu duka za mu amince da cewa gaskiya yadda muka fara da basmala ha Allah ya kawo mu ƙarshen wannan taro, mun yi nasara sosai. Domin da an gaya mu da ma kamar haka zai kasance da wasu mu da mun dan yi gaddama. Abin da yasa na yi matukan farin ciki ne yadda iyayenmu mata suka zo suka daure mana gindi. Gaskiya tun da muka tashi iyayenmu mata ba ku yi wasa ba. Wasu ku kun sadakar da rayuwarku sosai, kuka biya mana kudin school fees. Ba mu samun daman gode muku sosai. Amma yau ina ji rana ne musamman da ya kamata mu gode muku da irin kokarin da kuka yi da mu da kuma kuke yi da mu har zuwa yanzu. Mun gode kwarai iyayenmu mata. Duk wani success da muka samu ku kuka goya mana baya har muka kai inda muka kai. Har gobe muna cikin muku godiya. Ina ji dai da aka fara kamar yadda na riga na faɗi, mun gamsu sosai, mun ji daga bakin mutanenmu da aka ba su dama da suka amfanar da mu da wanda suka nishadantar da mu. Ciki zan ɗauki magana kaɗan wanda babban me zan ce mishi malami ne kuma ɗan siyasa ne kuma mentor ne, shi ne mai alhaji wanda kuka daga Maraba. Gaskiya ana kira da suka taimaki harshen Hausa yau
ya ƙara bunƙasa. Ba za mu cire Maraba FM daga ciki ba. Mun ji zance masu daɗi da kuma manya daga wurin Alhaji Sharif. She muna mishi godiya, muna cewa Allah ya saka mishi da alhairi. Arewa Cultural Troupe sun zo su ma sun nishadante mu sosai. Na ga iyayenmu sun tashi sun yi biki sun kuma ɗan taka. Gaskiya muna matukan masu farin ciki ga haka kuma muna masu gode ma Allah. Bayan haka aka dama mana fura muka zo muka yi launching World Hausa Day 2022 muka kuma sha fura kan. Wannan fa da alaman cewa ka ku zo ku kwadaita mana wannan mu zo ranan ba mu sha fura ba ya kawo mana damuwa. Tunda kun dan kwadaita mana wannan ya kamata mu ga abubuwa kala-kala daga ranar Hausa. Sannan kuma muka zo matanmu suka zo suka yi mana wakan akwai karatu ciki da yawa da yake sun yi ma budurai da samari magana sosai cikin waƙoƙinsu. Duk da muna ji da kiɗin kuma mu dinga ɗaukan karatu da ke cikin irin wake-wake daga haka. Bayan haka muka zo muka samu yaranmu su ma suka zo suka nishaɗantar da mu sosai. Ina ji gaskiya wanga abin farin ciki ne. In kun duba Alhaji Baba Sharif Awa yau ya ce ya yi matukan farin ciki da ya ga yara sun ɗauki al'adarmu su ma suna yi. Nan daga dan muka ba su taimakon da ya kamata mu ba su, kun ga inda su ma za su je da mu. Da shi a ce wasan kwaikwayo ba abu ne mai kyau ba, amma ana karatu sosai daga ciki in aka samu yadda za a streamline ɗin shi. Yau mun samu Alfidaus Bites sun zo suna tare da mu. Zan yi amfani da wannan dama in ce duk inda muka samu kanmu wani business da 'yan zango ke ciki mu yi kokari mu yi ta patronize wannan businesses. Haka za mu karfafa kanmu wurin samun dukiya kuma mu bari arziki ya dawwama. Yau dan uwanka yana tuwo in ka je baka ji daɗi ba ka je ka ce mishi ka gyara aikinka, amma ka je ka patronize ka sai. Wani yana sayar da abu kaga bai yi shi daidai ba ka je ka taimake shi ka gyara mishi. In kana da hanya da zaka advertise wannan abin kan social media kama ka yi ba komai bane, ba she mai shi ya sani ba, ba she mai shi ya baka abinci ba, ba she mai shi ya yi maka wani abu ba. Muna so idan aka waye gari mu ma arzikin ya dawwama zangonnan mu sosai kamar yadda yan uwan mu suka bari arziki yake dawwama hannunsu. Yau ka waye gari manyan 'yan kasuwa ba mu da 'yan zangon mu da yawa ciki, ko suna ciki ma ba su da karfin jari sosai. To ya za mu yi mu taimaki 'yan uwa? Ba she mun dauko jari mun ba su ba. Abubuwa kaɗan da za mu iya mu yi shine yau mu je mu patronize businesses su, ko kuma mu dora su kan social media mu, ko kuma abinda manzo Allah ya gwada muna shine mu yi musu addu'a. In muka yi ma kanmu mu yi ma 'yan uwanmu kuma addu'a. Abinda muke nema, wani babban malami ya gaya mini duk abinda kake so to ka yi ma dan uwanka addu'a lokacin da bai sani ba, shi kaga Allah shi ma ya gyara maka naka. Muna ƙara godiya ko wannan vote of thanks ne Mr. MC, ko kuma za ku bayar da vote of, kuma bayan haka muna gode ma manema labarai duka da suka zo nan da wayanda suka taimake mu, da executive committee, interim executive committee na Hausa Youth Ghana. Mu ba mu da abin da za mu gaya muku yadda kuka haɗa kanku kuka shiga duk wani sako da loko kuka tabbatar da wannan rana zai kuma a yi shi cikin nasara a ƙari tsakaninmu da ku, sai dai addu'a mu kuma ce muku Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya taimake ku da irin gwagwarmayar da kuke yi ku ga kun haɗa kan Hausawa duka ga baki ɗaya. Iyayenmu sarakuna da mu da masu faɗa a ji duka muna ƙara muku matukar godiya. Muna kuma aje a tuna masu jama'a duka kowa ya yi ƙoƙari ya fito ranar Juma'a bayan sallan Juma'a daga nan State House. Ina State House ne ko? State House. Misali karfe 2 ko karfe 2:30 mu zo mu ga abin da ma ya fi wannan girma. Muna kuma ƙara godiya da 'yan uwanmu bagajiyoyin sauran kabilu da muke tare, ko da yake dukan ku Hausawa ne. Yasa mun gode kwarai, ba dai abin da za mu ce, muna ƙara godiya. Allah ya maimaita mana yadda muka zo nan, Allah ya koma da mu gidajenmu lafiya kalau. Sallallahu ala nabi wa ala alihi wa sahbihi. Thank you very much, Chairman. Chairman has wrapped up
So Alhaji Rayyan, if you are here, closing prayer, and we have the media engagement after that. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم. iyayen mu mata ku da ku taimaka mana wajen sai da tikitin ne yasa dalla a engaging su yadda za su yi tikitin nan ya shiga a sayar saboda rana asabar rana ne da za mu je mu gwangwani. Alhamdulillah jama'a bayan kaddamar da waton bikin Hausa a duniya duka namu a Ghana cikin Accra daga Afro Arab tare da ni Hajiya Azumi ina son ta kidaya daya bayan da ko za ta kira wato makami da take mallaka ku ji shi a bakinta. Hajiya Azumi barka da warhaka. Barka ka dai sannunku da zuwa. Tun da mun kira sunanki masu kallo za su so su ji makaminki da kike rike da shi a cikin wanga. To in ka ji Hajiya Azumi ni ce Hajiya Azumi mai tagwayen sarauta. Uwar dakin sarkin Hausawan Nima mai tatil mai babban daki. To bayan shi kuma ni ce magajiyan bari-barin Greater Accra duka. Insha Allah. Hajiya jiya an yi tafiya mai tsawo da aka soma daga Accra Girls hal aka kai kofan alkiblan musulmai na Ghana. Dr. Professor Usman Nuhu Sharabutu ga munan yau an kaddamar da bikin Hausa da za a yi duniya duka amma muna mu Ghana nan farko muna son mu ji irin farin cikin ki ganin wannan rana. Na farin ciki sosai fiye da ban san ma yadda zan yi nuna maka irin farin cikin da nake yi ba domin me yasa nake farin ciki kamar yadda muka ce dukkanmu tsintsiya madaurin ki daya mu haɗa kanmu mu so junanmu mu ba karamin mutane ba ne a Ghana tun kakanninmu sun zo sun ba irin mayar da ba yi da su daga Ghana ba daga ta fuskan sojoji ta fuskan kasuwanci ta fuskan komi ta fuskan education ma'ana makaranta duk musulunci ba abinda iyayenmu da kakanninmu ba su yi mai a ciki ba. Hajja ga kinan tare da magajiyoyin unguwanni da kabilu daban-daban na son ji ya hanka ya ka samu su kuma ganin kasancewansu nan ganga da kuma ranar juma'a da za a yi karshen taro ya za kasance. Za kasance lafiya kuma za su fito fiye da yadda ka gan sun ga kamar yadda na ce maka farko tsintsiya madaurin ki daya wato mun zo ne muka zauna muka ga kamar to magajiyoyi muna da su da yawa amma waɗansu an ba mu sarauta ne ba mu san aikinmu ba shi yasa me za mu yi tare da sauran 'yan wana su Hajiya Hauwa magajiyar sarkin Greater Accra mai zango muka haɗu muka ce to ya za mu yi ne bari mu haɗa su mu zauna mu duka mu shirya wani kungiya da muke kiran kanmu magajiyoyin Ankara duka ba mu anda wani sarki amma magajiyoyi ne duk wacce ta isa magajiya ce take da mabiyanta da masarauta dai duka dai muna gayyatar su mu zama tsintsiya madaurin ki daya mu taimaki junanmu. Ajiye ba shakka kuna girma ko kun girma wani irin kira zaki ma matasa budure wurin wato kwaikwayo da irin abin da kuke yi kafin ku kuma ku bar musu baya. Na farko dai matasa buduri shawarar da zan ba su ko kuma advice da zan ba su shine na farko su nemi ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu nemi ilimi ko da zai kai mu kasan China kenan mu nemi ilimi su nemi ilimi na ɗaya kenan na biyu su zama masu girmamawa masu ladabi mu Hausawa Allah ya shirya mana komin mu muna da ladabi da iyayenmu shi sa su nemi ladabi da iyaye su ma inda muke tafiya su bi kafanmu har lokacin da mu ma lokacinmu ya kai su ma su zo su tsaya kan inda muka bari insha Allah. Muna gode muku Gaskiya TV muna amfani da ku sosai waɗansu abubuwa da yawa in ba wurin ku ba mu gani shi sa Allah taimake ku Allah ya kara muku karfin gwiwa da za ku iya ku yi tare da directors ku dukan mu ne muku godiya Allah muku albarka Allah kawo buɗi. Wai ke kwatakwale
amma kuna amfani da kalmar Hausa shi yasa kuke sharakawa cikin wanga haka nan ne. Wani irin kira zaki yi ma yan uwa kwatakwala da sauran kabilu da zuwa haduwa a yi bukatan wanga bukin Hausa da Hausawa saboda ba na Hausawa kawai ba. Haka nan ne zan kira jama'a kuma zo da jama'a saboda haka ce ana yi abin Hausa inda an ce Hausan Ghana mu duka ne Hausan Ghana domin tun da aka haife mu muka yi karatu muka yi komi a Hausance muke yi yanzu ma shaka ga yawan mu ma yin Hausan mu na da yawa ya fi kwatakwalanci in aka ce ma yaro wani abu cikin kwatakwalanci ba zai gane ba amma cikin Hausa maza ya gane saboda shi muna da kusuntawan Hausawa muna da kwatakwalawan Hausawa muna da cambawan Hausawa mun gamu garin da mun zama Hausawa dama can malumman da limaman da komi an gama shaka jingina shi guda duka Hausawa ne ake tafiyar da lamari a wayi gari shi aka sallama kwatakwala su cire sarautansu can ma su cire basira su cire sarautansu shi sa ina kiran yan waye in an ce maka Hausa kaka ja a'a ke Hausa da tun na haife ka cikin kabila Hausa kuma Hausa kake yi sunan kama da Hausa kai kuma idan mun taru yau ga kwatakwali ga camba ga fare ga basira ga chokosi ga samire ga kusuntu shi kaga mu yi Hausa idan na juya ne madanwa na kwatakwalin sha ta annabi ya haramta Hausa muke yi Hausa muke yi saboda shi aka nan ma cikin Hausawan ma akwai Barbarawa akwai Nufawa akwai iri su ma suna da amma Hausan nan no su duka suke ma suna yi shi sa ina kiran yawa matasa samaruna magajiyoyi sarakuna wanga ku zo mu yi hadin kai kamar yadda iyayenmu suka fara saboda da iyayenmu kakanninmu da suka taso kowai taso she sauka gidan wa gidan Samori in ba gidan Samori ne sauka gidan Kadiri English ko kuma gidan Alhaji waye aka suka sauka ina gani kakanninmu iyayenmu ma daga wurin ma suka doko arzikinsu kuma har wayo ni ga da nake zaune ga kutukuli manye ajiya aula yayana ne ajawa mai zango yayana ne kowane magana nake da shi gidana yau iyayana zai yi magana she ya aje mijin ajawa Alhaji mai zango ko kuma ya aje she mutane na ta mai wadanda she mu ce aka muka tashi muka zama dangin juna saboda shi kar wani ka wani bambanci a musulunce mu kama abu guda daya bayan daya da aka zo jamhuriyar ga ta hudu fourth generation ina sunan shi da aka soma dai wannan majalisa fourth republic to sai dace da aka zo sai aka ce to yanzu in wani ya zama dan majalisa an zaɓe shi daga mazaɓen shi ya shigo majalisa amma bai iya turanci ba kuma mutanen shi na son shi to sai aka duba wani yaruka za a yi amfani da shi a majalisa sai aka dubi yaren akan mun ce akan asanti fanti ga sunan dai na biyu da gwambanci na uku shine yaren eve ko aigbe na hudu shine ankaranci na biyar nzima na shida hausa amma ba same shi da sauki ba akwai wasu yan uwanmu yan arewa da suka ce ai hausa ba ma yari ba ne na kasan ghana to da yake lokacin wai kamar da aka ce in kana da uwa a madafa ba a ci ba za ka jin yunwa ba sai dace mu muna wani dan zango da yake shi kuma yana majalisa a wannan lokacin shi kenan shi ma ya tashi ya ce Mr. Speaker, if Hausa is not a Ghanaian language, English too is not a Ghanaian language. Shi kenan marigayi ana ce mai Ismaila Bawa Allah ji kanshi. Shi kenan dole aka sa Hausa. To ko da can ma akwai Hausan domin an yi fito da Hausan. An duba yaruka ko ka harshe da ake amfani da shi da nan ga Ghana Broadcasting Corporation. Da yake Hausa na nan tun fil azam. An fara yin Hausa ma a rediyo a Ghana kamin wasu yarurrukan. To dole sai aka sa Hausa a ciki cewa yana cikin yari wanda yake za ka shiga majalisa yau. In ka ce kai baka iya turanci ba, za a baka dama ka yi Hausa. Ya Alhaji cikin irin jawabi da ka baye ko nasiha da ka baye amma yanzu haka muna kallon 'yan majalisa ko 'yan majalisunmu suna a majalisar dokoki na Ghana kuma musulmai kuma 'yan zango mujin suna Hausa mi kaga ya zamo cikas kan wannan ba ka yi Hausa a majalisa ba abinda ake nufi in ya dace baka iya turanci ba is conditional ka gane ko is conditional
in baka iya yin turancin ba za ka iya hausa a fassara kamar mutum an kai shi kotu ka gane gaban alkali sai dace bai iya yin turanci ba dole a nemi wanda ya iya yaren shi abin da ya faɗa a tafiyar da shi to irin yadda ake gwada kenan to amma daga wadada har na fahimce ka kuma shine su kuma su 'yan zangon 'yan majalisar ya kamata lokaci zuwa lokaci ya zama na kamar gidajen labaranmu su ma suna fitowa da su suna hausan domin mutane mu su fahimci abin da ke tafiya to wannan ne naga kaman banga suna kokari a wurin ba irin wanga ilimi da kake da shi musulmai zangonninmu sun so su ji yaushe alhaji zai doki bayro da paper a rubuta wanga a kuma haji a san kamar wannan abubuwa an documente shi tana nan what generations yet to come abin da ke da damuwa ne shine wannan aiki ba aikin mutum ɗaya bane zan giya kamar so ma yin wani abu haka to amma irin taimako bai yi wa mutum kai kaɗai ka ce za ka yi duka domin ilimi ba na mutum ɗaya ba ne ka gane ko amma shawara ne mai kyau mun dai fara ka gane ko insha Allah muna faɗaɗa da na yi wani takaitacce ne to amma yanzu muna faɗaɗa shi irin ababa hakan ga duka ya so mu yi mu ajiye domin rai hannun Allah yake assalamu alaikum hajiya alaikum salam ga murya ya shaki gajiyan jiya ne masha Allah jiya na gan ki tsakanin watan wa'anda aka yi tafiya kuma gashi nan yau na ganki ashe ke mawakiya ce ban sani ba sosai ma za ki gaya mutane sunan sunana Aisha Gana Aisha Gana ku kuka buga waka akwai Hausawa a Gana mu biyu ne kuma Aisha Gana almu uku ne zan ce dayan zabarma ni mazabarma kuma dayan Fulani ne ya ki gan tafiyan jiya wallahi tafiyan jiya yayi kyau sosai wallahi na ji dadin tafiyan na floating yayi kyau sosai kuma muna gayyata musulmanmu da suke kasar Ghana Allah ya gwada mana ran juma'a su fito da ran Saturday buki da aka yi yawan ga yanzu haka an wase ya ki gan taron kan da ya soma da kuma kan da ya kare kin zo kin share ka kin waka ciki ya ki gani waton asabar kan da zai kasance wallahi na ji dadin wasan nan don da na zo manyan sarakai an fito da manyan ajiyoyin mu an fito sosai an gwada soyayya an gwada kamar ana kishin kasan mu wallahi an yi buki sosai ni da na shiga na yi waka lalle na ji dadi lalle sun gwada kamar suna son abin da muke yin nan a cikin waka da kuke yi akwai matsaloli kuna samun zargi daga mutane kan nishadantarwa ne kuma kowa ya duba ya ji dadi amma irin zargi da ake yi muku zaki ki gaya wa mutane haka ne ana magana da yawa na cewa kamar karuwanci muke yi kuma in kana waka ko ke kina waka ko namiji na waka ana daukar shi kamar karuwanci kuma masiyaci ne ko masiyaciya shi yasa ba shi da kyau kuma ba haka bane wallahi aiki ne mun doke shi kamar sana'a kamar yadda wani suka doki dunki suka doki makeup kowa da aikin shi ba za a yi ba da nishadantarwa ba ko ba haka ba sosai ma komi na son haka nan mu ma mu namu ne mu yi ta entertain mutane a ji daɗi mawakan nan muke yin ba wai muna wakan baci ba ne muna yin ne ka duba wakan da na yau odo ba ni na wakan ba amma wata mana guda ta yi da ake ce mata Fati Soga Niger take ta yi wakan samarin shawo kuma na ji daɗi sarakunan sun yaba maganganun da ke cikin nan yanzu me za kike da shi da zaki gaya ma wa'anda ke tasowa mata da suke son su yi waka irinki abin da zan ce musu kawai su yi ta addu'a in da su shiga ciki su kama mutuncinsu ka su sai da mutuncinsu saboda waka don yau akwai mutane da yawa da ke ce sai su yi amfani da kasan nan su bar ka yi waka ko ka yi fim kaki yadda ki kama girmanki a lokacin da kika kama girmanki shi dai sa suna biyo ki masu ce za su yi aiki da shi kuma ina kara gode da darekta na Musa Kano da kuma Musa Yaro Niger ina gode musu sosai don yau su suka kama mini na kai inda na kai ga alhamdulillah rabbil alamin kaddamar da wato bikin Hausa da masu amfani da kalmar Hausa a Ghana da za a yi wato ranar 26 na wannan wata Augusta wanda ya dace da ranar Juma'a bayan la'asar aka kawo karshen shi daga wanga haraba
mai suna Afro Arab Group of Company, inda aka wato yi zama kenan aka kaddamar da wannan biki. Kun saurari abin da ya wakana a cikin wanga fili, kun kuma saurari wato zattutuka ko tambayoyi da muka yi ma wa'anda suka halarci cikin wanga fili kadan, irin bayani da suka yi a kan muhimmancin Hausa a Ghana da kuma ma duniya duka gaba daya. Duka kenan abin da muka yi muka kawo muku daga wannan haraba. Tare da ni wato cameraman biyu wa'anda suka taimake ni muka kawo muku karshen wanga taro. Na farko Muhammad Ridwan Bashir, sa'an nan na biyu Muhammad Malik. Har ila yau da kullum sunana Mahmud Abdulmumin na gabatar muku da wanga shiri. Ina neman ku kasance ranar Juma'a ma za a kawo muku sabon shiri. Insha Allah.